Zaria. A nan ne aka haifi Sayyid Ibrahim Zakzaky a shekara ta 1953. Iyayensa malaman Alƙur'ani ne, wannan ne ya sa tun yana ƙarami ya samu haddace Alƙur'ani mai girma. Daga nan ya ci gaba da karatun fiƙihu kamar yadda ake yi a ƙasar Hausa a wancan lokaci. Sayyid Ibrahim Zakzaky ya yi karatun addini a wajen malamai da dama waɗanda suka kasance suna alfahari da shi akan hazaƙarsa da ƙoƙarinsa. Kamar yadda wata goggonsa ta ce, Sayyid Zakzaky tun yana ƙarami ɗabi'unsa na manyan mutane ne. A gidan malaman addini ya taso, amma kuma sa'o'insa masu karatun boko ba su wuce shi ba. A dalilin haka ne ya yi jarabawa kuma ya samu nasarar shiga jami'ar ABU da ke Zaria. Wato Ahmadu Bello University, a inda ya soma bayyana da'awar da tun yana ƙarami yake ganin dacewar somata. Ba a damu da da'awar da yake yi ba a lokacin da ya somata. Duk da an samu tsirarun mutane waɗanda mafi yawansu ɗalibai ne sun amsa, amma dai gwamnati ba ta ɗauki harkar a matsayin barazana ba da farko. Juyin juya halin musulunci ta Iran ƙarƙashin jagorancin Imam Khomeini ya ƙara wa Sayyid Zakzaky ƙwarin gwiwa akan da'awar da yake yi, cewa ganin da mutane ke yi wa addini na kamar koyarwarsa ba zai iya dawowa gudanar da rayuwa ƙarƙashinsa ba kamar yadda aka yi a zamanin ɗan Fodiyo kafin zuwan turawan mulkin mallaka, lallai abu ne mai yiwuwa. Hakan ya sa Sayyid ya ɗaukar kansa duk lokacin da ya je Iran, to lallai zai karɓi mazhabar da ya tarar Imam Khomeini na bi. Kuma Allah ya cika masa wannan burin nasa na haɗuwa da Imam Khomeini da kuma karɓar mazhabarsa, wato mazhabar Ahlul Bait alaihimussalam, wacce ita ce mazhabar kakannin Sayyid Zakzaky da suka dangana zuwa Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam. Karatu da aiki su ne abin da Sayyid Zakzaky ya yi amfani da su wajen yaɗa da'awarsa. Babu ruwansa da ɓangaranci ko mazhabanci ko wariyar launin fata. Musulunci shi ne kawai abin da yake kira a kai, kuma ko kaɗan baya yin shiru a duk lokacin da aka zalunci wani mutum, musulmi yake ko ba musulmi ba. Wannan ya ƙara ma da'awarsa karɓuwa a wajen mutane da dama. Sayyid ya kasance yana cewa, idan mutum ya jefe ka da dutse, to kai karama da burodi. Wannan na nuni ga gayan tausayinsa ga al'umman da yake cikinta. Baya ga zuwa garuruwa wa'azi da Sayyid Zakzaky ya kasance yana yi tun farkon fara da'awarsa, ya koya ma almajiransa tashi su isar da saƙo a duk lokacin da suka samu kansu a cikin jama'a. Lallai shi abin koyi ne ga duk wanda ya gan shi ko ya saurare shi. Hakan ya sa maƙiya addinin Allah suka fara hana mutane sauraron wa'azinsa, amma duk da haka bai hana da'awarsa ci gaba da yaɗuwa ba. Da'awa na ci gaba da yaɗuwa, mabiya na ƙara yawa, maƙiyama na ƙara yawa. Gwamnatoci da dama sun kama Sayyid Zakzaky a yunƙurinsu na ganin sun dakatar da da'awarsa ta hanyar kawar da shi. Amma Allah bai ba su nasara a kan haka ba. Na kusa da kamun da aka yi masa yanzu shine kamun Janaral Sani Abacha. Sani Abacha ya yi yunƙurin kashe Sayyid Zakzaky ganin yadda kiransa ke samun karɓuwa.
amma kuma sai Allah ya kashe shi kafin shi ya kashe Sayyid. Bayan Abacha ya mutu, sai aka saki Sayyid Zakzaky, ya ci gaba da da'awarsa, mutane na amsawa. Allah ta'ala ya sanya albarka a harkan ta yaduwa har ta tsallaka ƙasashen ƙetare kamar su Nijar da Kamaru da Ghana. Duk da jahiliya ba su taɓa ƙyale shi ya huta ba. Samuwar Husainiya Baqiyatullah Zaria ya ƙara tayarwa da maƙiyan cikin gida da waje hankali, ganin yadda ake gudanar da munasabobi da suka shafi a'imma alaihimussalam da karatuttuka musamman tafsir da nahjul balaga. Husainiya dai ta zama wata babbar cibiya da kuma mahaɗar 'yan uwa musulmi almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaky, duk da cewa akwai wasu wurare kamar Fudiya Center, Darul Rahma baya ga ita. Ashura da Qudus su ne munasabobin da suka fi tayar da azzalumai hankali. Kuma ko da yaushe sun kasance suna amfani da hanyoyi daban-daban wajen ganin sun hana yinsu, amma sai abin ya ci tura, saboda Sayyid Zakzaky na tona asirinsu a duk lokacin da suka ƙulla wani makirci kafin su aiwatar da shi. Hakan ba ƙaramin haushi yake ba su ba. Tun a shekarar 2009 aka so a jefa bom a gidan Sayyid Zakzaky don a gama da shi, sai ya zama ya tona asirinsu. Allah ya kame hannayensu ba su iya yi ba. Sai suka dawo a 2014, ranar Ƙudus ta duniya. Suka yi wani mugun yunƙuri wanda anan ne suka kashe 'ya'yan Sayyid guda 3. Ba su dandara ba kuma ba su yi nadama ba, suka ci gaba da ƙoƙarin kashe shi har zuwa 2015. Jonathan ya ɗauka Isra'ila Ubangiji ne, ya ɗauka Amerika Ubangiji ne, ya ɗauka kuma yana shugabancin ne saboda su, kuma sun ba shi condition suka ce inda ka kashe Zakzaky za ka ci gaba da mulki, kuma ya yarda da masu duba suka ce masa inda ka kashe Zakzaky kai za ka ci gaba da shugabancin ƙasa, saboda haka ne ya nace. To ne na ɗauka kashe ‘ya'yana zai sa wani ko da ce ke ɗan yana da mai irin zama, amma sai na gani yazo zuciyar nan tana nan busasshiya, can da su can ba wani kara. Ba abin da ya rage sai sun ci gaba da kisan. Domin ɗauka duk hankalin su yana ga miƙa mulki tun da sun faɗi a zaɓe. Sai ga shi sun zo da sake sabon salo. Wannan abu ya ba mu mamaki aini. Ba muke jin cikakken bayani cewa CIA ne da yake sun ɗauko rojiran kansu da kuma sun ɗauka lalle ko da abin da suka ji masu. Don hankalin su ya koma ga miƙa mulki. Amma sai ta ce musu a'a kafin ku bar gado a aiwatar da wannan aiki. Shi ne suka zo da wannan. Tuna asirinsu da ya yi a ranar 40 ya fusata su sosai. Amma don a sani ba mu ne za a yi mana babaro da wata tsiyawai ita Boko Haram ba. Wane ne ke kashe al'ummar musulmi a Yaman? Wa ke kashe al'ummar musulmi a Iraki? Ba ma ba zan ce ma musulmi ba don kowa da kowa ana kashewa. Iraq da Syria. Wa ke kisa a ko ina ka duba? Kuma wannan ba wani ɓoyen abu ne. Amerika ta ambata ta ce za ta fake da ta'addanci ta mallaki duniya, saboda ita ta kirkiro nan ba da yake ba samu wanda za su yi masa aiki ba, su suke da kansu. Sojojin Amerika da na Isra'ila suna na ƙasar nan, kuma suna nan suna tattaunawa da wai jami'an tsaron ƙasar nan, wasu suna kawo tsaro daga wata tsayawa ita Boko Haram wanda ba ta san su ne Boko Haram ba wani abu. Maganin ƙwara ɗaya ce kisan mutane, kisan kuma na rashin hankali ba kan gado, a samu dandazon mutane kawai a kashe. In kun ce Boko Haram ne, me yasa kuka je kuka kashe mutane a masallacin Juma'a na birnin Kano? Sallah haram ne? Me yasa kuka je kasuwan sayar da wayan salula kuka tada bam? Shi ma yin waya din haram ne? Yanzu kisa ne ake yi ko ta ko ina.
a kasuwa ne, a ofis ne, a kanti ne, a tashan mota ne, a gida ne, a titi ne, duk kisa ake. Saboda haka tunda labarin ne kenan kisa, gara ma ka san akan me aka kashe ka. To kuma kwanan nan kun ji inda DSS suka ba da wai gargadi, wai za a kawo hari na ta'addanci a Abuja, kuma za a yi hankoron, za a kai harin ne a masallatai da cocina, wai kuma za a yi amfani da 'yan mata ne. To don Allah, in ba ka da hankali mu muna da shi, don Allah ina DSS suka san wannan magana? Inda gaske ne sun ji labarin ne su je su kama wa'annan mutanen mana, me yasa suke gargaɗin mutane? Su ne za su sa bam ɗin ba wani ba. Sun yi tanadin 'yan matan da za su ɗaura ma bam su kashe, kamar wannan da suka turo mana hanyar Kano, sun tanadin su ne sai su ɗaura musu su ingila cikin mutane su matsa remote control. Ba wata tantama DSS za ta yi wannan kisa, kuma wanda ya ba da sanarwar isiran responsible in an yi. Ba a yi sati biyu ba suka kawo harin Disamba 2015. A nan ne suka yi kisan da ba a taɓa yin irinsa ba tun farkon fara da wannan. Kusan shekaru uku kenan, azzalumar gwamnatin Najeriya na tsare da Sayyid Zakzaky cikin raunuka ba tare da bashi dama ya ga likita ba. He had a mild stroke. I think it was Friday, 5th of January? Not yesterday, the other Friday. Yeah, well, after it was severe on me on Monday, but subsequently it started subsiding. And for the first time, at least the security have allowed me to see my own doctors. So it were my own doctors who examined me. Before I used to be examined by security doctors. This time I did not agree, but my own doctors came to examine me. So now I'm only having the after effect of this shock, what do I call it, this stroke. Duk da babban kotun ƙasan ta yi hukunci akan a sake shi a biya shi diyya, amma har yanzu shiru, babu wata alama da ta nuna gwamnatin na da nufin yin haka. Abin takaici, duniya ta yi shiru akan abubuwan da ke faruwa akan musulmin Najeriya. Sai 'yan tsirarun mutane daga ƙasashen musulmi ne kawai ke nuna rashin goyon baya akan zaluncin nan da ake tafkawa a Najeriya. Allah ka gaggauta bayyanar wanda da bayyanarsa ne zaluncin duniya zai kawo ƙarshe.